banan Allah yadda da mu za a aikin maka sha Allahu bana da ni za a aikin maka ka taya da addu'a eh bana da ni za a aikin maka Allah ka taya da addu'a amma ne maka munna wallahi tallahi ne maka munna zaka je gano kabarin manzon Allah so sai insha Allah eh insha Allah ka sauke farallai farilla daga cikin farallai alhamdulillah eh alhamdulillah kana zuwa maka to ka sauke farilla daga cikin farallai da musulunci kuma zan yi ma addu'a kau insha Allah ka zo mu sigara can kai kuma wanda ana magana ina laifi ka ce so maka toma da ruwan zanzan ko in toma da baga ruwa ina sigara na ta India naji me wuta me ruwa gindai eh naki tana bur din nan ka tomo ni guda biyu kai ko me zakai da ita haba ko banda wannan din ma dai kisha so nake ka batta dan dai ka fi karfi na ne wallahi tallahi ni in san samu ne ka rabu da wannan ni ne maka munna alhamdulillah ni ne maka munna da ile alhamdulillah zaka je maka insha Allah in ka je maka wanke ka za a yi tas ye i da musulmin America da musulmin India da musulmin Tanzania da musulmin Uganda da musulmin Lahadi Makole da musulmin Mudil da na Kaduna da na Kano in suka je maka limami eh suke bi hannu ya kasai hannu ya kasai limami eh suke bi amma in kuka dawo nan sai wannan yace ba zai je masallacin wannan ba wannan ba zai masallacin wannan ba me sauki haka to ai ka san kowa da irin ra'ayin sa amma kuma ni ai dai nake addinin ai mun hada kalma daya ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ina da ile eh musulmin ingila musulmin america da musulmin jamaica da musulmin tanzania da na yugoslavia in suka je maka liman ɗaya ne yake musalla amma da sun dawo gida sai wannan yace baya zuwa masallacin wannan wayannan ba za su je masallacin wayancan ba wayancan ba za su je masallacin wayancan ba in ka bincika akwai shakiyanci a cikin abin kenan wayancan wafi gaskiya ne Allah ubangiji Allah ka sa mu a tafarki madaidaici kai dira Allah kai dira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda iyayenka suka koya maka bi gaskiya ne kawai in sune a cikin ku wa in sune a cikin ku a cikin musulunci suke wani abun kwalliya kawai nan su ci abinci gaskiya ne to ba da haka ba kai musulmin America ne ni musulmin India ne wancan musulmin Tanzania ne wancan baki ne wancan fari ne a cikin mutane ma akwai koraye kore ko a'a to da sun je maka limami ɗaya ne yake musalla dan me in suka dawo gida kuma sai mutum ke ba zan je wancan ba zai kuma shi littafin alqur'ani yanda yake na America daidai yake da na Nigeria babu wani bambancin canji a ce wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza duk dai magana ɗaya suke duk dai magana ɗaya alqur'ani yake ina da ile eh wallahi ku kiyayi kiza abin da ba ku kware kansa ba kawai ku dinku kiyayi abin da za ku zo kuna cille za mu mutane abu haka kawai babu gari babu dalili in aka je lahira za ku yi bayani ɗaya ba one by one sai an tambaye ku yaya aka yi haka to ni bosho ni ina ruwana ni me shafe ni ni dai na ina da ile ina jin ka ai muna yara izala da ta shigo ba irin gogonmaya da yaki da wadin gani ba gaskiya ne to ai kama din izala ne ni ma din izala ne din musulmin duniya kaf din izala ne kawai shakiyanci ne na mutane kurin to me yasa madalla to fasara min izalatul bid'a wa iqamatis sunna me aka ce a kawar da izala a'a ka fasara min izalatul bid'a wa iqamatis sunna a kawar da bid'a a tsaye da sunna a tsaye da sunna madalla da limamin soran ungoku da limamin soran da yake lakwaja da limamin da yake Tanzania da limamin da yake America da malamin da yake India da malamin da yake duk duniya burin sa ya gusar da bid'a ya tsira sunna gaskiya ne ba wani wanda ba akan wannan abin yake ba gaskiya ne saboda kowane malami dan izala ne kawai wa'in su ne a cikin ku shakiyai suke son su kai mu abun wanka kawai nan su ci abinci kuma mutum zai bayani one by one a lahira za a tsira ku ina nan a madakata zai sai tambaye kowa billahi ladhi to Allah ka shirya ko ka shirya ko baka shirya ba mutuwa tana nan da take ka gaskiya ne ko ubanka a nan Najeriya sai kai bayani Allah ka sa mu a tafarki madaidaici
Allah ka samu a hanya madaidaiciya ku tsaya gaskiya kurin gaskiya ne kai ku tsaya wurin ka maka mai